Assalamu alaikum. Magana ta dai na ƙara dawowa akan dai maza da mu kuma mata. Bayanin da zan yi akan tsafta ne. Tsafta idan kuka lura cikon addinin musulunci ce ko ba gaskiya ba, musamman ga mu 'ya'ya mata. A lokacin sanyi ko lokacin zafi a ce wai ba za a yi wanka ba, a'a sanyi nake ji ba zan yi wanka ba yau, a'a dan Allah ki yi haƙuri, dan ruwan nan dai ki dafa shi ki wanke jikinki. Da farko za ki ga gashin hammatar wata, wallahi in kika kalle shi ba za ki iya cin abinci ba. Sannan in kika duba jikinta ba tsafta, hancinta majina, haba dan Allah mata, kan nan ai kwana da kwanaki daga ba a tsefe shi an je an gyara ba. Ko kitsin naira 50 ne baiwa Allah, za ki je ki tsaftace jikinki. Dan pant din nan kar ki yadda pant ya wuni cir a jikinki, dan Allah a cire shi a canza shi. Saboda pant, kana tare da pant a jikinka sai ka ga wasu yi kwana 2-3 a jikinka baka wanke shi ba. A'a, a cire shi ko yaya ne, ko omo ne a cire a wanke shi. In pant din kala 2 ne ma ko kala 3 a ringa canzawa. Saboda me? Saboda tsafta a rayuwa ta yi. Sannan gidanki, kar ki ringa barin gidanki kaca-kaca. Dan wanken na isauri ki share, ɗakin ki gyara, banda wai irin ki tofa yawu ki zubar da shi a gefe. A'a, ki bar shara gaja-gaja, ƴaƴan ki gaja-gaja, dan Allah su ma a ringa gyara su. Tsafta tana da daɗi. In kika gyara gidanki, ka zauna kika gyara yaranki, kika gyara abincinki, namiji in ya da zai ji daɗi. Tsaftace jiki tana da masifar daɗi, kuma sannan namiji yana son tsafta a rayuwarsa. Ko ya kika tsafta ke, ko baki da kuɗin turare mai tsada, dan durin nan naira 100 naira 50 ya ishe ki baiwar Allah. Ki siya ki ringa dan shafe jikinki. Sannan kafan nan taku ta mata ba za a ringa rasa kaushi a jikinta ba. Ya kamata ita matan da sun yi ne zai zo a ringa dan gogewa, ana gyarawa, ana kyara dai koya ne dai dan man nan basilin dai a mulka a jiki. Namiji yana son haka. Sannan kuma fa mazan babbar ku ba, ko ba gaskiya ba, kuma fa lokaci da ku gajeren wandon ku sai a dube shi a gashi daka ba wanki. Ya kamata kuma a ringa gyarawa, ana wankewa, askin nan akai. Sannan dan Allah na annabi, kafafuwan mazan nan maza dan Allah ku ringa samun dutsen kaushi nawa ne a ringa gurjewa. Dan wani in ya hau miki gado daga shi da kafa sai ki je na kya iya kokarin ya ga miki zanin gado, kafa duk kaushi. Ya kamata a ringa gyarawa maza. Dan Allah ni dai tsafta ina so, dan Allah tun daga kan jikinki, gidanki, dan Allah ya zama to ki ringa gyarawa. Miji in ya ganki fefes sai ya bijin yana son ki, amma in ya ga baki da tsafta gaskiya zai iya dauko wata, ko ba gaskiya ba. Saboda in ya dauko mai tsafta kuma daga baki zo kina tsafta, to me amfanin haka? Ba ga tun farko ki ringa gyara gidanki, kina tsaftace jikinki ba, kowa ya ido su jikinki ya ringa jin kamshi. Dan mamanki ki bude ki faffese shi da turare, dan jikinki faffesa dan almuskin nan shi ma iya dan taimako. Yar uwata, nawa ne almuskin? 250 300. Siye shi ki dinga dan lakatawa, ko ya gaban ki ba ki dinga bude shi yana ware ba. Ni dai abin da zan gaya mana kenan, ya kamata mu ringa gyarawa. Tsafta cikon addinin musulunci ce. Allah ya ba mu sa'a.